gajeren labarinmu na yau, zan baɗo muku labari ne akan wani mayan san nuna jarumta mai suna Chocalistic. Shi a rayuwarsa ya ƙi jinin a nuna ragwanta ko wata wace fuska ce a ko'ina. Ranna matarsa ma za ta aihu tana kukan aihuwa. Zabga mata mari ya dinga yi yana cewa ta bada shi. Ke me haka? Ban baki. Ke shiru. Kuma ba matar jarumi ba. Ke ana sauran kwanta a rayuwata. Yaro, aiwa hauka ce sai ki ta mana ihu don zaki haihu kamar wata akuya. Shiru. Sannan wani makwabcinsa mai kiwon doki. Aka samu bacin rana, doki ya kamta masa cizo a kafada. Mutumin ya sa ihu. Mene ne haka? Wala doki na kamala. Me kace? Cizo na doki na kamala. Yanzu cizon kake wa kuka. Cizon kake wa kuka na hankali kawai. Yaro, rawan banza. Shi kenan ana haka wata rana sai wani yaro kunama ta narka mar harbi. Yaro ko ya bare baki ya sa ihu. Kai, ai na nake jin kuka ne ye. Kai, wai ke mana kuka ne anan? Yawa, wannan yaron ne ya sheke mana kuka. Kai, wani irin ragwancin banza ne wannan karan namiji kana kuka ye. Me yasa me kukan me kake yi? Kunama ce ta harbe ni. Me? Kunama. Shi ne kake ta wannan ihu kama ana yin kaka? Ni ba na son ragwanta a rayuwata. Wallahi don baka ji zabon ba ne. Sabo, ina kunama take ye. Ga ta ce ba ta gudu ba. To kaga na sa nuna ko kunama harbe ni. Ai ko kunama sai ta sambaɗa masa harbi. Ayo. Yaro, ci gaba da kukanka. Yanzu manya za su fara su. Subhanallahi. Kuma kai, amma ka bada maza ba Chocalistic. Duk jarumtar taka, ha ba kai kuwa. To mun ji kukan manya. Allah shi kyauta. Muka jaran labarin mu kenan da muka samu gudunmuwarsa.